Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Sunan wannan tasha tamu Allon Kasuwanci. Za mu dinga gabatar muku da shirye-shirye da suka shafi kasuwanci a nan ƙasar Hausa da jihar Kano musamman ma. Wannan tasha fatanta ta ƙara wayarwa da jama'a kai akan harkokin da suka shafi kasuwanci da hada-hadar al'amura a wannan yanki namu. Fatanmu al'umma su amfana su kuma ƙaru su kuma fahimci abubuwan da suke zuwa su komo a harkar da ta shafi kasuwanci musamman a nan yankin ƙasar Hausa. Daga ni mai gabatarwa Hisham Habib. A yau za mu shiga kasuwar hatsi ta Dawanau, wacce kusan ita ce kasuwa mafi girma a yankin yammacin Afirka, wadda take hada-hada na ɗimbin kuɗi kuma ake musayar na abubuwan hatsi da kayayyakin amfanin gona iri daban-daban. Bari mu leƙa mu ga wace waina ake toya a ciki. Shaman, gaya mana sunanka da mukaminka. To jama'a assalamu alaikum. Sunana Jamil Abdullahi Cidin Yola, shugaban masu sai da masara na kasuwar Dawanau. Da girma ciyaman, yaya kasuwa take yau a Dawanau? To alhamdulillah, kamar inda yanayin kasuwar kamar ka gan mu a yanzu, kuma kamar inda kowa ya sani muna ƙarshen damuna ta zo ƙarshe, a sabon amfani ya ɗan fara fitowa amma dai bai fito gaba ɗaya ba, kamar inda za a shigo kasuwa gan shi da yawa. Da girma ciyaman, yaya kuke da baki? Mafiya yawanci duk waɗannan ƙasashe na yankin Afirka sukan zuwa nan wajen mu'amalar cinikin amfanin, musamman amfanin gona. Kuma daga cikin irin nau'in amfanin da ka sani na gona, ba wai lallai abinci kamar irin ko masara ko gero ko dawa ba, ko duk abin da ka sani, babu abin da ba a zuwa a siya daga nan a fita da shi waje. Sukan fuskanci ƙalubale na canji? So suna fuskantar ƙalubale na canjin kuɗi, amma ƙalubalen su na canjin kuɗi bai wuce in sun zo da kuɗinsu wajen canji kasance kuɗinsu ya yi ƙasa, namu ya yi sama ba. Wannan shine ƙalubale a gurinsu. Ya kuke warware wannan matsala? To da suke warwarewa, wani dai misali kamar ka taho da zummar za ka zo ka sai abu naira 10, sai ka zo za ka zo ka canja kuɗinka naira 10, sai ka zo ka tarar ya koma naira 8. To kaga mafiya yawanci waɗansu sukan daure su tafi da kasuwanci an samu ne, amma waɗansu ma sukan haƙura da ma siyan kayan nasu, domin suna ganin ba za su iya siyan kaya kan farashin da da shi su samu wani abu ba. Kasan harkar kasuwa harka ta lissafi. Ta lissafi, gaskiya ne. To yanzu kamar idan aka kalli yanzu kaka ɗin nan, mutane da yawa suna zuwa su sayi kayayyaki don su ajiye. Ku wanda kuke da kasuwar yanzu, me kuke gani yake daɗa sa kayayyaki su ta'azzara bayan kaka? So shi ajiya kamar inda mutane muka fahimta, fuska ce akalla kamar guda 2 zuwa 3. Ka dubi kamar yanzu manoma sun yi noma, mafi yawancin mutanen ƙauyuka wani da dama yana da abubuwa na buƙatu, kama daga kan sabgar aure ko kaza ko kaza ko kaza. Ina tunanin sai ya yi ɗan nomansa sannan zai siyar gabatar da wannan abubuwa. Saboda haka idan ya kawo kayansa kasuwa a yanzu bai samu wanda za su siya ba, ai ya samu damuwa. Mafi yawanci kuma munan 'yan kasuwa ba muna siyo kaya ne da zammar ajiya ba. Misali kamar yanzu ni na fita kasuwa na siyo kaya kamar buhu 200 ko 300, na zo na sai da akalla buhu 50 ko 20 a ciki. Wata satin ya kiyo ne zan koma kasuwa, dole sa kaya na cikin rumfa, domin idan ka bar shi ranar nan ma fasa buhun take. So haka duk kayan da ka gani a kasuwan nan ne da wannan kayan na sayarwa. Duk sanda ka zo za ka siya, mu kullum ma roƙo Allah muke ka mana kullum idan an kawo mota tirela 100 kasuwa, to a ce a yau an zo an siya tirela ta fita, goma sake kawo ta. Wa'insu da dama ba a kan sarransu suke shigar da kayan su ma cikin rumfa su ajiye.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu sai da masara na Dawanau. Gaya mana sunanka. To jama'a assalamu alaikum. Ni sunana Musa Magaji Sajin Dawa, karamar hukumar dawakin Tofa, PRO kuma na ƙungiyar masara kasuwar Dawanau. To mai girma PRO, yi mana bayanin yadda kake ganin ƙalubalen da ke tattare da wannan harka taku a kasuwar nan ta Dawanau a yanzu. To alhamdulillah, kamar yadda kai tambaya akan maganar ƙalubale na kasuwancin da muke fuskanta a Dawanau, na farko suna da yawa. To amma na farko wanda zan fara maka maganarsa a kansa shine a wannan season din da muke a ciki a yanzu, musamman bullowar kaka, to gaskiya 'yan kasuwa suna fuskantar wasu matsaloli da suke damu su, musamman sabon kaya ne ya riga ya zo, ana kokarin a kawo shi kasuwa, to wani akan kawo gaskiya bai gama bushewa ba, musamman wannan abin da ake siya dinari din nan, idan ainihin tauranin suka sha suka tafi da yi kasashen waje, ya dan dade a hanya kafin ya je can sai ga samu matsala, kai wani ma hakan sukan dawo da shi. Kaga wannan ba karamin matsala bane, ka sa kuɗin ka sai abu kuma kana ganin ka rabu da shi ne sai ya riga ya tafi da shi, kuma ka ga an dawo maka da shi. Kaga wannan ba karamin kalubale ne ake fuskanta ba. To kalubale na biyu kuma da yake so yin bayani a nan, musamman kaga 'yan kasuwa, musamman CV ne na haka, dan yanzu abin da nake magana riɗi shine ake ciki a yanzu. Sauran kayayyakin abin da ya fi irin su dawa, irin su waken suya yanzu suka fara shigowa. To yanzu idan zaka tafi kasuwa ka je ka sayo kaya, to babban matsalar take ce mana tuwa ƙwarya shine kuɗin da zaka tafi da su ka je ka siyo wannan kaya, sai ka je ainihin POS nan, kuma yanzu idan ka je ka basu naira miliyan 10,000 zaka basu, ka ɗauki kuɗin nan ka tafi kasuwa, kuma mutanen kasuwan nan ba sa karɓar transfer, da saboda haka sai ka je ka ci sha wahala ka siyo kayan nan, ka zo ka sa wannan kuɗi na POS ɗin nan, wanda yake shi idan ka ci wannan 10,000 ma akan miliyan ɗin nan wallahi ta isa riba. Tsakani da Allah wannan gaskiyar magana tana ba mu matsala, musamman ma ƙananan 'yan kasuwa wanda yake ba su da hanyar da za je samu kuɗin nan sai ta hanyar POS. Wayansu sukan je gidan mai su dan samu 'yan kuɗaɗen nan, wayansu kuma suka tafi kasuwar canji ta wafan Sabon Gari, to kowane akwai individual ɗin da yake samu kuɗi. Amma mu ƙananan 'yan kasuwa, tsakani da Allah wannan tana ba mu matsala, musamman su mutanen can na kasuwa da zaka je kai musu kayan mutane karkara, idan suka sai kayan nan in baka ba su kuɗi a hannu ban kace transfer, wani ma ta zai ba mu'amala da banki shi kaza kuma kaga yadda rayuwar da take a yanzu, ka ɗauki kuɗi ka tafi kasuwa ba karamin haɗari bane. Idan na fahimce ka, wato masu sayan wanda ake masu kawo kayan wanda ake bi karkara a je a karɓi kayan a hannunsu, su ba sa karɓar transfer. A su automatically ba sa karɓar transfer, saboda haka sai ka je musu da cash ka danka musu, wani akan ma cinikin transfer din ma cinikin na kai kan lalace gaba daya, saboda suna mana bayani in suka je karkara wani gun ba sabis ma da zaka je ka ciro kuɗin a ainihin banki da sauran wannan matsaloli, kuma in ka je kwano zaka sai kayan nan wani gurin, saboda haka kai zaka sai kwano kuma ka zo ka ce zaka tura mutum kuɗi a banki, bai da hanyar da zai je samu. To wannan gaskiya magana tana ba mu matsala wajen harkokin kasuwanci, musamman da kasuwancin duniya zai samu ci gaba. Ko me daga nan cikin gida Najeriya zuwa ƙasan waje zaka tura maka wata abu ka saya ka tura kuɗi, to amma kaga mu abin da ya fi amfanin gona gaskiya muna da matsala ta wannan bangare. To kamar in muka dubi yanayin da ake ciki a Najeriya, kaga kayayyaki hauhawa farashi ya faru, har ya zamanto ita naira ta zama darajar ta ragu. Ya kake kallon kasuwanci yanzu a kasuwar Dawanau? To fisibillahi kasuwanci a yanzu a kasuwar Dawanau ya samu naƙasu, dalili kuwa kayan nan namu idan muka kwatanta da shekara ta gabata, musamman gero da dawa, kusan irin wannan season din watan Oktoba ta Nuwamba, abin da ake sai da buhun gero 30,000, kaga yanzu ya kai 65,000. Riban nan da kake ci na waccan 30,000 ita ce dai kake ci a yanzu. To matsalar take faruwa, ka ɗauki kuɗin buhu 10 ka je ka siyo a last year kan 30,000 ka kawo kasuwa, to yanzu kuɗin na buhu 5 ne ba suka dawo kuɗin nan. Idan buhu 100 ne fa kake siyowa, yanzu kuɗin sun dawo kuɗin buhu 50. Ribar can da kake ci kuma ta buhu 30 in can ko yanzu ta dawo rabi. To saboda kaga wannan ba karamin kalubale ne, kuma in kawo da wani kaji an ce in kana tsada muna samun kuɗi, to gaskiyar magana mu na ƙasa ma muke, domin idan kayan yana tsada ribar sa raguwa take, kuma kuɗin da kake sawa kaje ka sai kayan ƙaruwa suke. Saboda haka wannan ita ba karamin ƙasa ta kawo muna cikin kasuwar Dawanau ba.
kamar me kake ganin shine zai zama mafita a shawarce ga gwamnati wajen kula da farashin kayayyaki a wannan kasuwa? To ni shawar nake ganin zan iya bayarwa akan bangaren abin da ya fi gwamnati shine na farko dai akwai wani season da ake ce masa kaka, mu 'yan kasuwa da manoma kayan nan irin watan 11 zuwa watan 12 lokacin duk inda ka je a karkara da kisan kaya za a kayan gashi nan a wadace, saboda haka manomi zai iya kawo kaya wani lokacin ma ya sayar gama ya rasa ma mai sayan wani raguwar kayayyakinsa. To daidai irin wannan lokacin gwamnati ya kamata ta shigo ciki ta zo duk inda aka samu irin wannan raguwar kaya ta sai ta je ta storage ɗinsa ta ajiye. Idan an riga an shiga yanayi saboda yi abin shekara ne, wani lokacin daga an samu yanayi ya haura wata shekara, idan an samu yanayin irin wannan shekarar da aka samu jarabawa ta yunwa, to sai ta je wannan amfani ta ɗauko ta lalubai daga cikin 'yan kasuwa, musamman idan ana sai da biyar nan kamar da maka misali naira 65,000, ita kuma za ta zo ta sayar wa 'yan kasuwa a matsayin kamar farashi mai sauki kamar naira 50,000 ko 40,000. Kaga ta rage wani abu akan abin da ake sayarwa kasuwa, su kuma su ɗauko zo su kawo 'yan kasuwa ƙananu su kuma siya su shiga wa da al'umma. Idan ce wannan ta taimaka ƙwarai da gaske. Dai matsalar muke samu akwai masu riga da taji suke zuwa su kewaye wannan abincin wanda in suka siya kai in ka zo kasuwa ba za mu san bangaren gwamnati bane, ka gane ko? Saboda haka in dai so take da gaskiya ta ce muke al'umma kuma a samu zai, kayan nan ba na kamfani bane, kayan nan manoma ne suke zuwa su sha gumin su ya wahala su sa taki a aljihun su ko kuɗi ba su aka yi ba, su noma shi su kawo kasuwa. To kaga idan ta haka to tsakanin da Allah ta taimaki al'umma wanda yake ne karamin karfi zai samu wannan sauki a gaskiya kamar da nake gani insha Allah. Kun dai ji yadda muka tattauna da shugaban bangaren sai da masara na ita wannan babbar kasuwa a wannan shiri, sai mu tara shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya a dai wannan kasuwar in Allah ya kai mu. Daga ni Hisham Habib.